'Ya'yan jam'iyyar NNPP ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf sun zargi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na yi musu manaƙisa a yayin gudanar da shari'arsu da ake yi da ɗan takarar jam'iyyar APC wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda al'ummar jihar Kano suke ganin cewa lallai ya ba su mamaki matuƙa gaya, duba da yanda Dr. Nasir Yusuf Gawunan ya dage sai an karɓar mai kujerar haram. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kwantarwa da magoya bayansa hankali, duba da yadda aka ci gaba da zanga-zanga da kuma nuna rashin jin daɗi inda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da al'umma cewa duk wanda kuka gani a duniya lallai fa rabansa zai ci, don haka ba su isa su bi rabansa ba. Kuwa yace kuma suna faɗa da shi ne, dalili kuwa yana yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya. Yace idan kuwa akan biyayyar da yake yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne shi ne za su kwace mai kujerar gwamna, to ga ta nan su je Allah ya raka taki gona. Gwamnan jihar Kano ya yi wannan furuci ne yayin da ya bayyana ɓacin ransa matuƙar gaya, duba da yadda hukuncin kotu bai mai daɗi ba. Ya ce lallai kotunan a Najeriya za su ci gaba da wanzar da rashin adalci matuƙar aka tafi a haka ba a tsawatar musu ba. Injiniya Abba Kabir ya ce ba zai yi wata ba, lallai fa sai ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano kujerar nan ba ta karɓu ba. Kana kuma ya ce lallai Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana taka rawar gani matuƙa gaya akan yadda ake gudanar da shari'a wajen murɗe musu nasarorinsu. Ya ce hakan samsam bai ɗaɗa shi da ƙasa ba, domin kuwa ya riga ya yi imani da Allah cewa dukkan abin da ya faru da shi lamari ne daga Ubangiji. Ya ce amma mutane su sani cewa cin hakkin wani ko kuma karɓar hakkin wani ka je ka yi abin da bai dace ba, lallai ka saɓawa Ubangiji. Al'ummar jihar Kano suka nuna goyon bayan su ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna ganin cewa lallai fa idan aka ce an karbi kujerar gwamna ta gwamnan jihar Kano a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf din, an dawo da jihar Kano baya kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo da jihar Kano baya. Domin kuwa al'ummar jihar Kano sun zargi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cin zarafinsu da kuma cin mutuncinsu da amfani da wasu jami'ai domin musguna musu. Don haka suke ganin cewa lokaci yayi da Allah ya kawo musu gwamna mai jin kansu, mai musu adalci, sannan kuma za a tsige musu, ba fa za su lamunci wannan danyen aiki ba. Al'ummar jihar Kano sun kara da cewa daga zuwan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya saita wasu al'amura, musamman ma ta bangaren lafiya da harkokin ilimi, inda suka ce lalle Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya zo ne domin ya gyara jihar Kano, kuma yana kishin al'ummar jihar Kano, domin kuwa yana biyan su da soyayyar da suka yi masa. Amma tun gabanin da jam'iyyar APC ta shigar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙara, ake ta samun matsala, duba da Injiniya Abba Kabir Yusuf din ba shi da kowa a sama, shi ne gwamna ɗaya tilo a jam'iyyarsa a faɗin Najeriya. Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ci gaba da ƙalubalanta tare da kuma kokawa, duba da yadda ake neman a yi masa rashin adalci, kuma a yi wa al'ummar jihar Kano rashin adalci. Sai dai wasu jigajigai a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma wasu manyan mutane suna ganin cewa lokaci yayi da ya kamata fa a fito tsayin daka domin a tabbatar da wannan kujera bata karɓu ba. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lallai wajibi ne a samar da zaman lafiya a jihar Kano a yayin gudanar da mulkinsa. Ya ce ba shi da tsimi kuma ba shi da dabara, matukar Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tabbatar da cewa an karɓi kujerarsa, to dama iya wa'adin abin da Allah ya tsara masa kenan. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance ya shiga ran al'ummar jihar Kano tare da manyan mutane da ma wanda suka zaɓe shi da ma wanda ba su zaɓe shi ba, yana ci gaba da kwantarwa da al'ummar jihar Kano hankali, duba da yadda lamarin yake neman ya fusata al'ummar jihar.